Barkanku da zuwa tashar Marubuciya Azizat Hamza, inda muke karanto muku daɗaɗɗen labaran da marubuciyar ta rubuta. Idan har yanzu ba ku danna mana subscribe ba, kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa saboda ku dinga samun videos ɗinmu a duk lokacin da muka ɗaura. Na gode. ASHRAF kashi na 47. Ƙarfe 3 dare, Dad ya tashi kamar yadda ya saba. Saboda sabo da tashi a irin wannan lokaci, kusan ma baya buƙatar alam don daga lokacin yayi yake tashi. Ya shiga banɗaki ya yi alwala, ya dawo ya tada sallah. Bayan ya idar da sallah sai ya kama azkar. Da ya gama ya ɗaga hannu ya fara addu'o'in da ya saba. Addu'ar da yake yi wa ASHRAF ita ce ƙarshe, saboda ita yake jimawa yana yi. Ya Allah, ga ɗana namiji Muhammad ASHRAF, Allah ka shirya mini shi zuwa ga tafarkin madaidaici, kada ka sa ya taɓe ko bayan raina. Ya Allah ka kare shi daga aikata zina cikin aure. Ya Allah laifin da na aikata a lokacin ƙuruciyata. Ya Allah kamar yadda nake neman gafara tun da na tuba har zuwa yau. Allah kada ka sa ASHRAF ya aikata zina da aurensa. Ya Allah abin da na aikata ya tsaya a kaina, kar ya bi ASHRAF, kar kuma ya bi zuri'arsa da ma sauran zuri'ata gaba ɗaya. Ya Allah, ka shiryar da ASHRAF zuwa shiriyar Musulunci, ka ganar da shi gaskiya tun kafin sanin gaskiyar ta ƙure masa. Ya Allah, ka saka soyayya da rahama tsakaninsa da matarsa Zainab. Ya Allah, ka ba su ‘ya'ya masu albarka, masu jin ƙai da tausayinsu. Ya Allah, ka ba wa ASHRAF ikon jagorancin kamfani na Wali Group. Ya Allah, ka raba shi da sharrin duk mai sharri, ka haɗa shi da abokan hulɗa na ƙwarai, ka kuma raba shi da gurɓata kamfanin da abubuwan da ka haramta. Haka dai, Dad ya yi ta kwararo masa addu'o'i, sannan da ya gama ya yi salati ya rufe da yi wa Allah kirari da sunayensa kyawawa. Washe gari da safe, Ƙaisa ce ta fara tashi tana ƙoƙarin janye jikinta daga jikin ASHRAF, amma ya riƙe ta gam. Gaba ɗaya jikinta ya jiƙe da zufa. Sun manta ba su kunna AC ba, gashi ASHRAF ya wani kanainaye ta kamar maciji. A hankali dai ta samu ta zare jikinta ta bar gadon. Alam ɗinta na ƙarfe 4 ne ya tashe ta. Ta fito daga banɗaki da alwala. Tana shirin tayar da sallah amma shaiɗanin da ke son ruɗinta ya fara kawo mata abin da ya faru jiya da dare. Muryar ASHRAF da yake cewa "Can I kiss you?" ke mata ringin a kunne. Ta sa hannu ta rufe bakinta kamar yanzu ne ASHRAF ya yi tambayar. To wai ma da ta ce masa da gaske kisin ɗinta zai yi? ASHRAF fa, ASHRAF sai ya yi kisin ɗinta? Ita ba yarinya ba ce, ta san menene aure, ta san kuma aure ya danganci waɗannan abubuwan. Kuma dama tun kafin su yi aure ASHRAF yake fito mata da maitarsa fili. Amma ita a wasa ta ɗauke shi, ta ɗauka irin shirmen maganganunsa da ya saba faɗa ne. Wani murmushi ya suɓuto mata, ta fara murmushi ba tare da ta shirya ba. Can kuma ta ankara akan sallaya fa take, kuma sallar nafila take son gabatarwa take wannan tunanin. Ta kama faɗin astaghfirullah, sai da ta jera kusan 7 kafin ta tada kabbara ta fara sallah. Yau kam da wuri suka fita, don kuwa 8 saura ma sun riga sun bar gidan. Ƙaisa sai binsa take da sauri-sauri, amma dogon ƙafansa tuni ya mata nisa. Ta ɗauka ba zai jira ta ba, sai ta ga bai shiga lifta ba har sai da ta zo suka shiga tare. Ta tura baki ta ce, "Shi ne baka jira mun shigo tare ba? Ba na tafiya da masu ƙananan ƙafa." Oho dai ka jira. Suka shiga ofis bayan sun gaisa da Mrs. Helen. Ƙarfe 9 saura, Mrs. Helen ta zo ta tunasar da su lokacin mitin ya kusa. Ƙarfe 9 saura minti 2 Ƙaisa ta yi wa ASHRAF magana, amma ya ce ta zauna. Idan baka je ba Dadi ba zai ji daɗi ba. Ke za ki buɗe mitin ɗin ne? Sit! Ta zauna tana duba lokaci, shi ko a jikinsa waya ma yake dannawa. 9:10 Umar ya shigo ya ce masa kowa fa ya hallara, amma tsabar iskanci sai da suka sake zama minti 10 kafin ya miƙe. Ƙaisa ta bi bayansa suka wuce ɗakin taron. Kusa da kujerar ASHRAF, Ƙaisa ta zauna tana nazarin mutanen da suke wajen, wanda da kaga fuskar su babu alamun sun ji daɗin makarar da ASHRAF ɗin ya yi. Already an riga an buɗe taro da aka ga ASHRAF bai zo ba, don haka yana zama sai aka ci gaba da magana a inda aka tsaya. Suka yi ta maganganunsu, ASHRAF bai ce ƙala ba. Sai da aka zo kan matsayar da suka yanke, sai ya fusata ya ce da mai maganar ya maimaita abin da ya faɗa. Boards ta yi zaɓe kuma majority sun tafi akan dole ka sauka a kujerar CEO because ba za ka iya ba. Will you shut up? Ya daka masa tsawa. Mr. ASHRAF, you respect the board. Wani babban mutum da zai iya kaiwa shekarun Dad ya faɗa. ASHRAF ya miƙe tsaye ya ce,
Na san abin da kuke sanyi kuma ba zai yiwu ba. Kuna so ku cire ni ku ɗaura Tahir ko? Well, that will not happen. Mr. Ashraf, muna da ikon cire ka daga wannan kujeran. Muna magana ne akan majority na board members and I am the chairman of the board. Ya faɗa da wani izza. Tahir na gefe sai murmushi yake. Umar ya miƙe ya ce, Ashraf, please ka zauna a yi magana. Don't tell me what to do, Umar. Ba huruminka ba ne wannan. This is not about you being the chairman, Mr. Ashraf. Muna magana ne akan ci gaban Wali Group. Ci gaban banza? Dukkan ku nan ba ku da interest akan ci gaban wannan kamfani. All you care about shine aljihunku. And so do you, Ashraf mai kuɗi. Tahir ya miƙe daga inda yake zaune. Idan aka cire ka dukkanmu nan babu wanda ya yi aiki ƙasa da shekara 5 a wannan kamfani. Don haka mun fi ka interest akan ci gaban Wali Group. I'm not talking to you, Tahir. Mr. Ashraf, muna magana ne da yawun duka investors na wannan kamfani. Wani lutin mutumin ya faɗa. To hell with all of you then. Mr. Ashraf, apologize to the members now. Tsohon da ya magana ɗazu ya faɗa shi ma yana miƙewa tsaye. Ashraf ya wata dariyar rainin hankali ya ce, I will not apologize. In fact, ba zan sake zama akan wannan maganar ba. I am not resigning, kuma babu wanda ya isa ya sauke ni. Daga haka ya juya ya ficewarsa, Umar na kiransa, bai ko tsaya ba. Lokacin da ya fita, sai wajen ya kaure da cece kuce kowa na faɗin a yi amfani da ƙarfin ikon majority a cire Ashraf ta ƙarfi. Gaisa ta fara girgiza kai. Duk da dai ba fanninta ba ne, kuma ko da wasa ba za ta iya riƙe shugabancin babban kamfani kamar Wali Group ba, amma ba haka Ashraf ya kamata ya yi ba. Zafin kansa zai ƙara jawo masa ƙiyayyar mutanen nan. Da ta koma ofis ɗinsu ta samu Ashraf yana zaune sai juyi yake a kujerarsa. Ba haka ake ba. Dukansu a wajen sun girme ka ko don wannan ya kamata ka bi su a hankali. Shut up, Peanut. Amma what do you know ne? Computer kika karanta ba business manage ba, so hold your opinion to yourself. Ta buɗe baki za ta yi magana sai kuma ta yi shiru. Ta tashi ta koma kujerarta. In dai zafin kai ne, Ashraf yana da shi. Amma zafin kai babu inda za ta kai shi. Idan ba zai zauna ya nutsu ya bi abubuwa a hankali ba, to kuwa abubuwa za su rinƙa kwaɓe masa. Umar ne ya fara sanar da Dad abin da ya faru a wajen meeting. Dad bai yi wani mamaki ba, don ya san za a rina. Board members ba za su yi shiru su bar Ashraf bai zauna a matsayin chairman sannan CEO ba. Ya tambayi Umar me yake ganin za a yi. Umar ya ce masa gaskiya ran investors ya ɓaci da yadda Ashraf ya faɗa musu maganganu, don haka za su iya yi masa bore. Dad ya ce to yanzu dai zaɓi ya rage ga Ashraf da Zainab. Zainab? Umar ya maimaita a ransa ba tare da ya gane maganar Dad ba. Bayan Isha, Dad ya kira Kaisa. Jamila ce ta shigo ɗaki ta gaya mata Dad na kiranta, ta sa hijabi ta fito. Yana zaune shi da Mom ta musu barka da dare. Kin ƙare aiki na? Ya tambaye ta. Yau zan ƙarasa insha Allahu. Shikenan, gobe sai ki kawo mini. Ta amsa da to. Tana kammala rubutun da take kusan 9:30 na dare. Ashraf ya shigo. Ashraf ta kira sunansa ganin har yanzu yana ɗaure mata fuska. Tun kafin su bar ofis ma baya mata magana. What? Ina so mu yi magana ne, please. Ya ƙaraso ya zauna a bakin gado, ita kuma ta zauna a kan stool kusa da dressing mirror. Kai haƙuri, na san ba hurumina ba ne. And like you said, karatuna bai shafi kasuwanci ba. But ina so ka sani na yi certified courses akan marketing da management. And wannan ya bani damar kawo ci gaba sosai wa bookstore ɗin babana. I know ƙaramin shagonmu daban da Wali Group, tunda shi kamfanoni 6 ne ƙarƙashin kamfani ɗaya. But a ɗan ƙaramin tunanina, ina ga abin da ka faɗa da safe bai dace ba. And ba za ka iya riƙe kamfanin nan ba tare da tallafawar board members da investors ba. Stop, please ka bari na ƙarasa. I have 2 degrees and masters, Zainab. Ya faɗa sounding serious. Ban san me yasa Dad da kowa ke ganin na gaza ba. Peanut, I study in an Ivy League university. I graduated with honors. Ni ba wawa bane kamar yadda kuke tunani. Ashraf ya ɗaga mata hannu ya miƙe. Ku bar ni na yi abin da na tsara. Daga haka ta yi shiru. To me za ta ce? Ita awa. Da safe kafin su fita aiki ta miƙa wa Dad takardun da ya bata da kuma rubutun da ta yi. Suna fita ko jira bai yi ba, ya kira Mom ya ce ta kawo masa glass ɗinsa. Dad yana karanta sharhin idanunsa na tara ruwa. Gaskiya ne da zuciyarsa ya bashi Kaisa alkhairi ce a rayuwar Ashraf. Ko shi bai yi irin tunanin da ta yi ba. Ya yarda da cewa Ashraf zai yi wuya ya iya tafiyar da kamfanin nan musamman da nauyi biyu a kansa. Amma bai kawo irin wannan mafitar da Kaisa ta rubuta ba. Gaskiya hankali baiwa ne ba shekaru ba, don ko Zainab tana da hankalin da ya fi ƙarfin shekarunta.
ko da yake dama karatu yakan buɗe ƙwaƙwalwa sannan ya koya wa mutum ilimin da bai taɓa sani ba. Mom sai binsa take da kallo, ita dai bata san me yasa mijinta ya zama so emotional haka ba. Yau ma an sake mitin kuma Ashraf bai je ba, wannan ya sake tunzura board har suka yanke hukuncin idan Ashraf bai resigning ba zuwa ƙarshen sati za su yi amfani da ƙarfin iko su cire shi. Da wannan matsayar Tahir ya dogara. Dama tun da ya shawo kan masu hannun jari akan su matsa lamba a cire Ashraf yake sawa a ransa za a cimma nasara. Ya san Dad baya baki biyu tun da ya bar wa Ashraf Wali Group ba zai sake shiga lamarin kamfanin ba. Shi kuma wawan yaron ba zai bi board a hankali ba, don haka za su cire shi ta ƙarfi idan ya musu rashin kunya. Ƙayyisa ta fito daga ofis ɗinta za ta samu Umar akan takardun da Mrs. Helen ta kawo daga ofis ɗinsa wanda Ashraf ya ce ba zai signing ba. Ta juyo a hankali. Matar Ashraf ko? Malam Nura Manya. Ta kira da irin kalar rainin hankalin da ya mata. Oga Tahir ke ce min a ofishin mijinki kike aiki yanzu. Daga ƙarshe dai baki ji warning ɗina ba. Warning kuma? Ashraf ba mijin aure bane, ke kanki kin sani. Ban sani ba. Ko za ka iya faɗa min dalili Malam Nura? Ka iya bakinka don mijina ba tsaranka bane. Ta juya ta bar shi da buɗe baki. Abin ya mata daɗi yadda fuskarsa ya nuna shock ɗin abin da ta faɗa. Tabbas kuwa ita ɗin ba tsaransa bane. Shi ɗin dai yanzu ɗan aiki ne a kamfanin mijinta. Wannan kaɗai ya wanke mata baƙin cikin da ya cusa mata da wahalhalun da ta yi lokacin da take ɗawainiya da soyayyarsa. Daga baya kuma ta fara mamakin yadda aka yi kwata-kwata tunda aka ɗaura aurenta da Ashraf ta tattara batun Nura ta watsar. Har da yana mata hankali wai zai kira baba ya faɗa masa wai Ashraf na neman mata, wato shi nufinsa yadda aka fasa aurenta wancan karan, wannan karan ma a fasa auren bayan lokaci ya zo gab. Bata sani ba ko ya kira baba ko bai kira ba, don ko baba bai gaya mata komai ba. Lokacin da ta koma ofis sai satan kallon Ashraf take tana murmushi, shi kuwa hankalinsa yana kan laptop yana aiki. Ko a babu Allah bai kunyata ta ba, ta auri miji wanda ya fi Nura. Abu ɗaya ne bata sani ba, ko Ashraf zai so ta nan gaba. Idan sha'awa ne ta san yana sha'awarta, tana kula da yanayinsa musamman kwana-kwanan nan, to amma zaman aure akan sha'awa ba zai ɗaure ba. Idan aka kai wani mataki abubuwan da suke burge shi a jikinta za su zo su daina burge shi, to sai me? Sai ya sake ta ko kuma ya daina neman ta? Wannan tambayoyin yasa bata sake jiki da Ashraf ba idan yana cikin yanayin da ta karanci sha'awa ce. Sai dai jiki da jini. It feels good idan ya cuddling ɗinta da dare, and most at times kawai jan aji ne amma tana son kwanciya a jikinsa. Ranar da ta farka bata ganta jikinsa ba ma sai da ta ji babu daɗi. Tana wannan tunani aka ɗalli goshinta. Tashi mu je mu ci abinci. Ta miƙe da saurinta don kuwa yunwa dama take ji. Wani restaurant ya kai su kusa da kamfanin. Suka ba da order aka tafi kawo musu abinci. Ashraf! Aka kira ta bayansa. Gaisa ta ɗaga ido tana kallon wacce ta yi kiran. Wata budurwa ce fara doguwa, ta ɗaura ɗankwalin atamfa amma gashin wig ɗinta ya sauko har ƙirjinta. Tana zuwa ta shafa fuskarsa. Ashraf ya wani haɗe rai. Kamar bata ga Gaisa ba ta fara magana. Baby aka ce ka yi aure. When? Ban jima da shigowa Nigeria ba nake jin gulmar. Sa'ima ya kira a fusace. Kan uba? Ashraf har ka manta sunana? Whatever your name is, leave. Ni ce fa Sophie. Safiya ta faɗa kamar hakan zai sa ya gane ta. Ya kalli Gaisa idonta ya ciko da hawaye, suna haɗa ido ta kau da kai. Sophie or whatever, ba zan iya tuna ki ba, and please I'm with my wife so excuse us. Sai a lokacin Sophie ta kalli Gaisa sai kuma ta kwashe da dariya. Daidai lokacin waiter ta kawo musu abinci. Gaisa ta ɗauki wayarta ta fara dannawa duk da ba wai tana gane kan wayan bane. Sophie ta ce, so the almighty Ashraf da ke cewa ni ba zan yi aure ba, ashe wata shorty zai aura? Ta kama dariya sai kuma ƙarin da ta yi ya sa Gaisa ta yi saurin ɗagowa tana kallon su. Ashe Ashraf ne ya mari Sophie. Ashraf ni ka mara? Ta riƙe fuskarta tana masifa. Wasu matan dai ba su da hankali. Masifar da take da irin maganganun da take shi ya jawo 'yan tsirarin mutanen da ke cikin restaurant ɗin suka ba da ilahirin hankalinsu ga abin da yake faruwa. Ta gama masifarta tana ikirarin za ta ba wa Ashraf mamaki. Duk abin da take faɗa, Ashraf bai ce komai ba, sai ma ɗaukan cutlery da ya yi ya fara cin abinci kamar ba shi ya yi marin ba. Gaisa ta ƙura masa ido, wani abu na zungurinta a ƙirji. Gaba ɗaya yunwar cikinta ya ɓace ɓat. Ta riƙe cokali, amma ta kasa kai abincin baki. Ana cewa Ashraf na da neman mata, amma yau kam ta ji ƙyamar abin da ake faɗa a kansa. Ba ta da hujja akan Ashraf, shi yasa take kore duk wani tunani da zai zo mata na cewa Ashraf yana neman mata ko baya nema.
amma wani abu da budurwar nan ta faɗa ya tsaya mata a rai. Oh, ka gama taɓa mu? Ka je ka nemo innocent wife? Kai ga ka mai wayo ko? Why are you not eating? Ashraf ya tambaya bayan Sophie ta bar restaurant ɗin. Na ƙoshi. Eat, kar ki damu da waccar nuisance ɗin, 'yar ƙwaya ce, ya faɗa yana ci gaba da cin abinci kamar bai damu da abin da ta faɗa ba. Eat Joe, ya faɗa da ƙarfi. Da za ta faɗi kalma ɗaya a wajen hawaye ne za su zubo mata, don haka ta kama cin abincin duk da ba ta jin taste ɗin komai a bakinta. Kada ku manta, ku danna mana subscribe. Na gode.